Jama'a barka dai. Yau muna so mu nuna muku yadda za a yi hula ne, hula ma bakwaini. Muna so ne mu ɗan bada ɗan tallafi, mu nuna goyon bayanmu ma uwaye da suke da yara da ke da matsala. Saboda haka muna neman taimakon mutane su yi mana ko huluna da sassafa wanda za a kai asibitoci a babbayar. Muna so wanda kuma suke so su yi amma ba su san yadda za muka ce to bari mu nuna muku yadda ake yin hula. Wannan hulan an yi shi ne ma bakwaini amma ƙaramin bakwainin wanda ma wasu wani lokaci ana haifan su ma kafin cikin yayi wata 7. Wasu tun daga ciki wata 6 ake haifan su, to su ne muke so mu nuna muku hulan su. Gashi na ɗan ƙarami da shi. Masha Allah, Allah ya raya su. To akwai kala biyu, akwai wannan kun kalla za ku ga design ɗin daban ne. So dai za mu koya muku yadda za a yi wannan. Abin da ake buƙata a yi wannan shine hulu. Za ku iya amfani da kowane irin hulu amma wannan gashi nan su sun je sun abun su innan da suke rubuta komai a yaren su. Amma dai wannan hulun za ku gan shi ana kiran shi medium. Bai da kauri sosai kuma ba siriri ba ne sosai. To yawanci yana zuwa a 50 gram. Kun gani a nan, wato idan kun ɗora wannan a scale 50 gram ne. Ya ce wani abu 80%, wani abu 20%, wani abu to 15%. Amma a gaban kamfanin dai sun ce wai milk cotton ne. So abin da muke tunani cewa wannan dai an haɗa abubuwa ne guda 2 ko 3 a kai shi. Sai dai mun sha amfani da wannan mun yi ma jarirai huluna da safa kuma mun ga cewa yana da laushi, bai kawo musu komai a jikinsu. To idan wannan kuke da shi za ku yi amfani da wannan ko kuma wani daban. Mu dai wanda za mu yi ma wannan a wannan bidiyo in za mu yi amfani da wannan ne. Irin wanda muka yi amfani da shi muka yi wannan ne gashi a nan. Amma yanzu muna so mu sauya kala mu yi amfani da wannan. To za ku nema hulu. Idan hulun dai da kuke nema in neman wannan size in za ku nema aƙalla dai 10 grams. Wato idan kuna da wannan za ku yi kusan guda 5 ko 4 dangane da yadda hulun yake. Sai kuma za ku nema crochet. Crochet da za ku yi amfani da shi yana da girma kala kala. To wannan girman da muke amfani da shi an rubuta 4 mm wato 4 mm. Idan 4.5 ma kuke da shi duk zai yi. Amma da wannan za mu yi amfani da 4 mm. Sai almakashi na yanka hulu. Sai tape da za mu auna shi hulan idan mun gama don mu tabbata cewa zai yi musu daidai. Sai kuma alluran hulu. Za ku gan shi idan alluran ya fi girma yadda hulu zai shiga ba alluran da muke da shi. Idan ba ku da alluran hulu ma akwai yadda za a nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan ku kammala shi. To bari mu fara yin aiki. Na ce za mu yi amfani da wannan zaren. Yara ne suka kama shi ka jajja mun shi haka. Allah ya raya mana su duka. To bari nemo zaren sai mu fara. Hula ne maƙaramar bakwaini wanda bai kai wata
7 amma cikin bai kai wata 7 ba, wanda kila daga haihuwa keji na jaririn tsakanin keji 1 ne da keji 2. kun ga wannan karama jariri ne sosai. To muna son shi ainihin faɗin hulan ya kai kaman ko inci nan 3.5, wato zai zama in kun hada shi da ku tunda a ninke yake wato 7 kenan. Amma shi ainihin tsayin hulan ya zama 3.5, kuma shi 3.5. to kuma abinda za mu fara da, bari mun ɗauko zarenmu, za a fara saka zare a kai. za ku yi haka ne kaman kun juya shi haka, ga abinda ne a juya shi ya yi cycle haka, sai wannan da ke baya haka kun tura shi cikin ramin sai a ja. kun ga abin da ne, bari sake warware shi kuka gashi nan a ƙasa. za a yi cycle haka, kun shi ya yi cycle haka, sai ku mayar da shi ya shigo ta cikin rami. ta wannan ne za ku ja, sai a jara kuma to wannan rami da kuka samu shine ciki za a makale ku da shi, sai ku ja igiyan abin ya ku. to da wannan ne za mu fara. to da farko za a fara ne abin da ake kira chain din nan za mu yi shi guda 3. za ku yi haka, ku naɗe hulu kai, sai ku juya. don an yi chain ɗaya kenan, wannan ne ake ce ma chain. kun yi ɗaya, sai a sake yi 2, sai a sake 4, to 3, sorry. shi wannan zaren da ke kan crochet ɗin ba a kirga shi, amma za a fara kirga ne a kai. kun ga abu yana kama da kitso, 1, 2, 3. to yanzu za mu yi wani stitch da ake kira double crochet. shi za ku yi naɗe zaren sau 1, sai ku kirga chain na farko, wato ba muna da guda 3 ba, to na farkon da kuka fara yi a cikin shi ne za ku saka ya shiga ciki, ku naɗe zaren sai ku ciro shi. yanzu kuna da naɗin zare guda 3 a kai, 1 wanda kuka fara da, 2 wanda kuka naɗe, na 3 da kuka ciro shi daga cikin ramin ƙarshe. sai ku naɗe crochet ɗin, ku cire shi ta guda 2 ba 3 ba. kuma na ciro daga guda 2 kawai, sai ya bar mun guda 2 a kai. sai ku sake naɗewa, ku cire shi ta 2. to wannan ne ake ce ma double crochet. mun yi double crochet guda 1, wani za mu sake yin wani double crochet. ku naɗe, ku sake komawa cikin ramin dai da muka fara saka wannan ramin, saka shi ciki,
ku naɗe ku ja ya fito daga ramin. Muna da guda 3 sai a naɗe a ja ta guda 2 a sake naɗewa a ja ta guda 2. mun yi double crochet guda 2 kenan. To yanzu muna buƙatan mu yi double crochet ne a cikin wannan ramin guda 8. mun riga mun yi guda 2 wato saura guda 6. to bari mu sake yi na 3. 2 2 mun yi guda 3. sake yi mun yi 4. duk a cikin wancan ramin ne nake ta saka. akwai ta yi ne a cikin ramin. ga ramin zai ringa budewa tunda ana ta saka mishi stitch a cikin shi. bari mu kirga ko guda nawa muka yi, har na manta. mun yi 1 2 3 4 5 6 7 8. bari mu kirga ku gani. kun ga 1 2 3 4 5 6 7 8. muna da guda 8 kenan. wannan wutsiyar shi nan ne da muka fara. yanzu za mu rufe wannan ya zama cycle. to za ku nema crochet nan da kuka fara na farko, double crochet da muka fara ta farko, kun gan shi a nan. gashi nan wannan ba zan naɗe zare ba, kuma zan yi abin da ake kira slip stitch. zan zira shi ainihin crochet na cikin rami kafin in ja in zira ɗaya. idan na ciro sai in ƙara wuce da shi wanda ke kan hook. bari an nuna muku. kun gani ya rufe mana cycle. mun samu complete cycle kenan. ya rufe mana cycle ɗin. to idan ku san ko kun kuskure ba, za ku iya koma ku kirga shi wannan guda nawa ne. wani abin da ya kama da kitso za ku iya kirga shi 1 2 3 4 5 6 7 8. sai ga wannan wani ke, wato muna da guda 8. mun gama zagaye na 1 wato round 1. yanzu za mu yi zagaye na 2. ku yi hankali, wani lokaci zaren saboda yana rabewa. za mu fara round 2 wato zagaye na 2. za a fara wannan za ku yi chain kamar yadda kuka yi chain, amma chain in guda 2 kawai za mu yi domin muna so ya ɗage mana zarenmu zuwa sama. so za mu yi 1 chain, za mu yi 2. to yanzu za mu yi shi wannan double crochet nan da muka yi guda 2 a cikin kowane stitch ɗaya. kun ga wannan guda da muka kirga guda 8, da kowannen shi za mu yi mishi double crochet guda 2. misali ga na farko zan yi haka, sai in yi na 2 kuma a sake cikin
inda na yi na farkon. Na yi ɗaya kenan. Yanzu zan zo na biyu. Za ku naɗe. Idan kun je sakawa, kun ga wani abun kamar kitso, to za ku ɗebe shi ne duka biyun shi. Kun gani? Kun saka hook ɗin, ku tabbata ya shiga ƙarƙashin duka biyu ba. Kar ku je ku ɗauka ɗaya ko haka. Ku tabbata ya ɗauka duka biyu kafin ku ja zaren ya fito. Sai ku haka. Mun yi guda biyu. Mun yi biyu a wannan, mun yi biyu a wannan. Yanzu za mu shiga na uku. Shi ma za a yi mishi guda biyu. Saka ta ciki. Ɗaya a dagida. An yi ɗaya kenan. An yi biyu. To haka za ku yi. Ku yi ta yin guda biyu a cikin kowanne. Guda biyu haka. Haka. Ɗaya. Sake yin guda biyu. To bari in ƙarasa in kai ƙarshen sai in dawo in nuna muku yadda za a yi ƙarshen. To yanzu na yi guda bakwai. Na takwas ɗin ma shi ma za a yi mishi guda biyu. Shi an yi ɗaya, za a yi na biyu a ciki. To yanzu muna so mu rufe wannan gap da kuke gani, za a rufe shi. Sai ku nemo na farkon da kuka fara. Ba za a naɗe zare ba, sai a saka shi kwarashen ciki. Duka biyu. Nan ne za a ja zare ya shigo, a sake jan zaren ya wuce ta ɗayan. Mun ga mun rufe, mun gama layi na biyu kenan, wato zagaye na biyu, round 2. Yanzu za mu shiga na yin round 3. Wannan zaren za mu zo mu ɗinke shi ciki. To yanzu za mu shiga round 3. Round 3 an za mu fara shi kamar yadda muka fara ɗayan. Za mu yi chain guda biyu, ɗaya, biyu. Sai double crochet. Sai mu yi double crochet guda biyu inda muka fara. Mun naɗe shi. Mun yi ɗaya. Mun yi biyu. Sai na ɗayan da ke bin shi, maimakon a yi biyu, za a yi mai ɗaya shi kaɗai. Ɗaya. To yanzu sai na ɗayan da ke bin shi, sai a yi mai biyu. An yi ɗaya. Sai a sake wani double crochet ya zama biyu. Sai na bin shi a yi mishi double crochet ɗaya. To kun ga a nan mun yi biyu. A farko mun yi biyu, sai muka yi ɗaya, sai muka yi biyu, sai muka yi ɗaya. To haka za mu ci gaba da yi har sai mun kai ƙarshe. Tunda mun fara da biyu muka tsaya da ɗaya, to ya kamata a nan a ƙarshen in mun zo ya kamata mun ƙare ne da ɗaya. To haka za mu ci gaba da yi. Yanzu mun yi ɗaya, ku duba kun ga ɗaya, to na bin shi kenan zai zama guda biyu double crochet. To haka za ku yi biyu, ɗaya, biyu, ɗaya har ku zagaye shi. An yi biyu, to na bin shi kenan za a yi mai ɗaya. Idan na kai ƙarshe
sai in dawo sai mu ci gaba. To gashi nan mun kai mu yi sati, yanzu za mu yi guda biyu a wannan, Adonmu double crochet ɗaya kuma ya zama biyu. To na ƙarshen shi sai a yi mai double crochet guda ɗaya. To kamar dai mun kai ƙarshe, yanzu sai mu rufe shi. To yanzu dai a ƙarshe idan mun kirga double crochet da muke da shi, wato mun kirga su ɗaya biyu haka ya kamata mu samu guda 24, wato 24 kenan ko. To yanzu mun gama zagaye na 3, yanzu za mu shiga na 4. kun ga hulan ya fara yin faɗi, yana yin faɗi haka. To za mu ƙara faɗin shi kuma mu fara da chain guda biyu kamar yadda muka saba, 1 2 sai yanzu za mu yi double crochet guda ɗaya har za mu yi double crochet guda ɗaya, mu sake yin ɗaya, mu sake yin ɗaya har guda 3 muka yi kenan. Mu yi double crochet rabi, mu yi double crochet ɗaya har mu samu guda 3, 1 2 3. To yanzu wannan na 4 shi za a yi mishi guda 2 haka, an yi ɗaya sai a yi na 2, ya zama 2. To za mu yi ɗaya so 3 sai mu yi 2, haka za mu ci gaba har mu zagaye hulan. To bayan mu yi ɗaya guda ɗaya, mu yi wani kuma na biyun shi kenan, sai mu yi na 3, sai na biyu da shi a yi mishi guda 2, an yi ɗaya sai a yi na 2. To haka za mu ci gaba da yi har sai mun kai ƙarshe, ɗaya sai 2, ɗaya so 3 sai 2 so 1, ɗaya so 3 sai 2 so 1. Idan mun kammala bari mu kai da to gashi mun kai, muna yin na ƙarshen kenan. Za mu yi ɗaya, mu sake yin ɗaya, sai mu sake yin ɗaya na 3 kenan, sai na ƙarshen a yi guda 2 a ciki. To mun kai ƙarshe, sura a rufe. Idan kun kai ƙarshe kun ga cewa dan ya kamata tunda kun fara ɗaya 2, ya kamata a samu 2 a ƙarshe. Amma idan kun ga ba ku ƙarasa da 2 ba kenan akwai inda kuka tsallaka ko kuka yi ɗayan da yawa ko 2 da yawa, sai ku koma ku duba. Kun ga nan na ga 2 sai ku irga 1 2 3, kun ga 3 kenan, sai ku sake komawa, za ku iya komawa ku irga 2 1 3 2 1 3 haka har ku duba in ku nemi wurin da kila kun yi kuskure, sai ku warware. Kawai warwarewan ja ake yi, sai warware. To don kun ga inda kuka yi wani kuskure kawai warware shi za ku yi, ku ci gaba. Yanzu bari mu mayar da 2 ɗin da na warware, sai mu rufe. Musamman kammala wannan round ɗin, tuna
za a sa ne a ciki, sai a ja zare ya wuce ta wannan. Kun ga mun rufe. To mun yi guda 4 kenan, 1 2 3 4. yanzu za mu yi wani kuma. Ya kamata yanzu mun samu faɗin hulan da ake bukata, sai mu ɗauka tape nan mu gwada daga nan zuwa nan. Mun ga mun samu 3 da kaɗan. Daga ƙarshen nan yanzu za mu yi na 5 kenan. Shi na 5 ɗin bai da abin, idan mun kirga double crochet da muke da shi yanzu, ya kamata muna da double crochet guda 30. Wannan mun gaya muku inda za ku kirga. Ga farko inda muka fara, gashi nan inda muka fara. Kun tuna wancan guda 2 inda da muka yi, to shi ba a kirga shi. Inda muka yi chain 2 innan domin ya ɗaga mana zare sama, to shi ba a kirga shi a wannan kirgan. Sai mu fara kirga wannan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 tara, 10. Mun samu 30 kenan. To yanzu za mu yi mu ɗaga zaren mu da chain 2 kamar yadda muka saba. 1 2, sai mu yi double crochet guda 1 har mu zagaye hulan. Har mu zagaye kowane wuri 1 za a saka. Yanzu an daina yin guda 2, dama 2 in ana yi shi ne don ya ƙara faɗin hulan, amma yanzu mun samu faɗin da muke bukata ma wannan girman da muke so mu yi. So yanzu kawai muna so ya dan samu ya yi tsayi kenan. Mun gama faɗin, bari in nuna muku. Kun gani mun kai nan wurin da ake ƙarawa nan. Yanzu muna so ya samu faɗin shi, ya samu tsayi. Mun samu faɗin da muke nema. To abin da muke yi kenan yanzu. To haka za mu yi ta yin guda 1 har sai mun gama. Bari in zagaye shi kai ƙarshe sai mu dawo. To yanzu mun yi guda 1 za mu ci gaba. 1 za mu ci gaba. 1 kuma sai a haɗe shi. To yanzu haka za mu ci gaba da yi, mu yi 1 har sai tsayin shi hulan ya kai tsayin wannan. Ai ta yi ne har sai ya kai tsayin wannan. To daga gani kun ga mun 1 2 3 4 5. To nan ma 1 2 3 4 5.
kaga za mu ƙara 1 2 3 4 5 kuma akan wannan. Za mu yi wannan inda muka yi yanzu na 5 in za a yi shi so 5 kuma. In za a fara shi kamar da yadda aka fara sabon sai an yi chain 2 1 2 sai a yi kowane ɗaya a yi guda ɗaya. A kowane stitch za a yi double crochet guda ɗaya. A kowane stitch za a yi double crochet guda ɗaya. Haka za a yi ta yi har a yi ƙara row guda 5 kuma akan wannan, domin mu samu shi ya yi tsayi kaman wannan. To sai mun dawo a lokacin da mun gama. Muna yin round namu na ƙarshe kenan. Mun yi row guda 6 yanzu. To sai a rufe shi a haka. To gashi nan an samu an yi row daga nan an yi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 an yi 10. To yanzu za a ƙarasa shi da wani stitch daban wanda ake kira single crochet. Shi wannan single crochet za a yi shi ne farkon shi dai za mu fara ɗaga zaren mu sama amma da chain ɗaya kawai maimakon 2. To shi ba a naɗe hulu kafin a fara, ba za a naɗe hulun ba, kawai za a sa ne sai a janye. To kun ga shi yana da guda 2 maimakon guda 3, sai a kwashe duka a sa, ba a naɗe ba, a ja guda 2 sai a kwashe duka 2. Za a saka a ciro a kwashe duka 2, a saka a jawo ɗaya sai a kwashe duka 2. To haka za a yi. Kun ga shi ɗan gajere ne, bai kai tsayin wannan ba, amma zai ɗan sa abun ya samu wani abu kaman design. Kun ga yadda wannan yake, yana da ɗan kaman design na ƙarshe. To abinda za mu yi kenan, mu zagaya mun gama wannan shi wannan hoton. To bari zan dawo bayan na kai ƙarshe. Gashi nan na kawo ƙarshe, sura guda 2 an gama, sai a haɗa shi kamar yadda aka haɗa ragon. To an gama. Yanzu za mu yanke zaren mu, za mu yanke zare kamar inci haka, kamar za ka bar kamar inci 6 sai ku yanke, sai ku ja zaren ya biya ya fito, ja da ƙarfi. To yanzu abin da ya rage shine wannan bindin nan da ya rage, za a ɗinke shi ne a cikin wannan hulan, a cikin jikin hulan. Sai amfani da wancan alluran nan mai katon ido ko kuma shi ainihin crochet. In ba alluran kawai za a yi amfani da crochet ne, ana jawa ana sa shi ya shiga ta ciki don dai ya ɓoye ciki kafin a yanke shi. Yanda wannan yake ba zai sake warwarewa ba. Idan an gama, kar a manta akwai bindi zare a ciki, shi ma za a ɗinke shi ciki sai a yanke ragon. To bari mu fara yi da na tsakiya.
za a ɗauka bindin ne a saka shi ta cikin allura sai a ɗinke shi a dai samu ya shiga cikin hulan inda ba za a gan shi ba. Wannan ya shiga sai a ɗauka almakashi a yanke ya ɓata babu yadda wannan zai warware kuma sai a zo a sake yi ma wannan bindin shi ma ta ciki wanda za a gani ba. A yi su uku yanda zai shiga cikin hulan da kyau yadda ba zai warware ba kuma. Haka almakashi wanda kaɗan a yanke sai a ɗan gyara shi. Gashi wannan ma shi ma an gama. Yanzu mun yi hula ma bakwaini da ke da keji 1 zuwa keji 2 a lokacin haihuwa. Za mu dawo mu nuna muku yadda ake yin hula ma bakwaini wanda keji 2 ne zuwa 3 da haihuwa. Idan akwai wani tambaya ko wani abu da baku gane ba, da Allah ku yi wannan tambayan a can ƙasa wurin comment ko kuma ku tura mana saƙo ta Facebook namu ko ta Instagram namu mu ba da ansa ko kuma mu nuna muku yadda ake yin shi a hulan da ke bin wannan. Mun gode da kuka duba wannan, da fatan za ku taimaka mana ku yi mana hulunan nan don mu samu muka kai ma masu bukata a asibitoci mu nuna musu goyon baya. Idan kuma kuna so za ku iya tura mana hulun mu yi muku mu kai asibitin. Ku manta ku danna subscribe ma channel namu, za mu ci gaba da nuna muku yadda dai ake ayyukan hannu kala-kala wanda za ku yi amfani da shi ku yi ma kanku wani abu ko kuma ku yi abin da za ku iya sayarwa dai ko kuma wani abin sana'a. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sai mun dawo.